wallahi matan nan rage akwai kaya ai tumatumatu sosai ranka dade ai da kai ka kaya yau akai ai da kai ta dace ai matan nan da ka saka ranka dade bai kamata ka sake ta ba Allah yanzu ka sai ni ranka dade hawa za ka yi barin duba ba duba yau baran ka duba yawa duba duba yawa duba ranka dade babu kowa ka tabbata ma duba ka duba na duba ma ranka dade ba kuwa a sako lafiya ranka dade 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 a sako ba ni bane dama kai kake mun gida ba ni bane aba goje ga dai na ganka kairam da alaga kairam da kuma dama na saba zuwa in samu labarin mata ta tana amai ine mata tambaya mun kasa ganewa ne sai wala ke ki ba matiya wai kwanto ne ke na wala ke